la ilaha illallah. Idan kana so Allah ya buɗa maka, idan kana so Allah ya buɗa maka arziki, tsaya ka saurara wannan. Addu'a ne mai sauƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewa mu yawaita yin istighfari. Mu yawaita yin istighfari domin buɗewan arziki, domin buɗewan harkoki. Astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilallah. So da yawa ka rinka yawaita shi a rana. In dai kana yawaita astaghfirullah a rana, duk abin da kake tunani ko na jalabi ko dafa'i ko wani abu, duk wani kariya da yardan Allah za ka samu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana da wannan. Ka gwada wannan dan uwa, ko yanzu ko daga yau, kullum ka hada da kokari akan neman sana'anka, akan neman halak. Sannan kuma ka gyara mu'amalanka da Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ka rike sana'a, da yardan Allah zaka ga haske a samunka. Wannan sirri na baku shi saboda soyayyar manzon Allah. Ayi wa annabi salati saboda darajar shi muke ci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.